shege baki. Dan Najeriya. Kai lakiki. Ya an kai lafiya, an samu matsala. Sati ya ake ciki. An samu matsala halam kuma na san mashin din ga lafiya alwai kuma na kana Wallahi to abin da ba a cewa komai sai dai alhamdulillah. Baka san lokacin da kake cikin wahala. ina da kaso in tambaye ka. Mi zahi ina kai? Ai wallahi komai ma yayi zahi. Kaga na ɗaya na biyu ƙasa ta Najeriya. Na uku 'yan kasuwan kware. Na hudu kuma rashin tsaro. Na biyar kuma yaran cikin shiya ga sunan sun lalace da ka aje dan karhin ka na hawa ana shiga cikin gidanka a doki. Ka ko gani kan da yan adima shi dan ga agobala ni wallahi gara in sai. Wato kai iyakar gaskiya ka kenan sai da. Wallahi ni sai da ni. Ko kana sai cikin wanga hali da ake ciki? Wallahi ai dole ne zan baka. Guntun ga ta ranka ya sare ka bani. Gaskiya na. Wallahi mashin din ga da gani kasuwa yake. Yanzu haka kasuwa ni da shi wallahi in sai. Don haka in kana saye ka sai ka bani kuɗin sa a jiyo. Ta ya za a yi in sai shi lita 620 da burbuɗi hauka ake? To ai shi na shi an mawarin abin da ya sa. Garin yaya? Mai yayi tsada. Ƙasa ta barke ta bi ta lalace. Waɗiya da wanga al'amari. Wato dakanta mutumina abinda nake son da kai yanzu ba sai kamata kai ba. Kamata tunda abu yayi zahi kai shi gida ka aje. Idan abubuwa sun kalaha sai ka ci gaba da unhwani da kayan kamar a'a. Kai ni dai gaskiya ba yadda da shawarar ka ba. Wato kai laki dakanta. Kai ana baka kana roko. Kamata ya ka ɗauki shawarar ka kai shi gida ka aje mana zai ma unhwani wannan gaba. Yanzu idan ka sai zaman ka kai kuɗi wai ka kai tun da kana abokina dole sai ka ji abin da zan yi da kuɗin ga. To ban tambayar ka. To wallahi kaga in na sayar mashin ɗin ga. Kuɗi ne zan ta in kwashe rabin kuɗin nan in sai takalma taki 5. Wallahi saboda yanzu ƙasa zan komawa yawo. Ga ƙasa zan ɗora yawo na kusan duk sati ina iya cin taki 3 ko 4. Ko za ka ci kuro ke? Tun yoshe. Don haka wallahi ni sai dan yi in samu kwannan gari in sai in kai gidana. Don haka dan sati sai an jima ka. Ka ta yake nan.